A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma asabakum min musibatin qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kul man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Walau kanat ad-dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Idza kanat al-aqdaru min malikil mulki fasiyan indi ma yasiru wa ma yubki. Kete mi go ta aziya ta shekh Tijjani Khalifatul Am. Assalamu gwanin amincar da bayi a cikin ayyukanka wanda ya san ka da kaya aiki yake hango ka da kennufinka mi dadi ko marra dadi ido ne ke anguna sadaka amma dukan su ga arifi duka alhairi ne babu shakka. Fatiha kursi yuraiti kama si shi ahalin su duka da kira ya mana rai da hasbi ajin nufi na hadarati dukan masani baya da raidi Muhammadu Ahmad hada Ibrahim ga ahalin su duka Kalifan Barahama Marageji da wani ne yazo da aikin kusan da sai mun fita kwanji amma abin daga su isu ne suke lamarin su mu daina kuka shehu inyas buri muke kullum mu zan hadiman ku na gaske da babu waswas amma kuna sana mun sani ko dare ko babu ku ba mu tabbas ku yi mana shaida ku da kanku gurin barhama ado agunka take war rayuwar ku cikin jasadi ko wannan garni dan aikan da kuka yi gurin ya da addini ba sama auni ka hakuri ga juriya kau da kai ga dukan wauta da suka sirri na gaske da zai yi ya
ya mantuwo mutun da aljan sun yi biyayya gare ku har sauran halittu koyin halinku da shugaba shi yake dada sa ruhi ya zautu mu'amalar ku ta kulla kofa ta jawo bayi daga shirka shakti tani na farko ya kuma ce mana ka zamo shi da kai izini shi ne ya aiko yana ta san ka da girmama ka ina ma dai ka dade mu iko na san ka har hidima gare ka a duk motsi mu zamo cikin ka masoya a halin shagabar rahama wadani ko bukuta aziya da kani kofi na shehu na dukkan sasanni na duniya shehu ya yi ta dadar musulmi a duk zamanin ya yi ta sauka shake mu kutar in yas masoya mai zamu ce in bandala haula la quwata su zamu musaya in makarantar faira dukkan mu rai da jikin mu cikin biyayya muna ta jaddada ta aziya ga duki en faira ba iyaka makarantar faira kenan muke ta miko ta aziya ta shakati jani khalifatul am اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين